Yau sarkin Kano Lamiɗa Sanusi na biyu ya zama malami bi ma'anar kalma. Idan yau ana neman manyan malamai a Kano, dole za a sa da shi. Awe, ya kai yadda za a sa cikin manyan malamai na Kano malami ne bi ma'anar kalma. Maganar kakansa ta tabbata a kansa.